Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu daga nan tashar Hankaka Hausa TV ke kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ni'imtarwa, masu gamsarwa. Kamar yadda muke baku labarin abin da ya faru ga Rukayya Musa 'yar ƙasar Nijar na game da masoyinta wanda take tunanin ya yaudare ta ya ci amanarta. To yanzu ma ta fito da wani shahararren bidiyo wanda take wa 'yan Najeriya bayani abubuwan da suka faru na ban tausayi da ban al'ajabi. Ku kalli bidiyon ku gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗanyai za waiburai da alburai Nijeriya ne. Video wani ara wannan. Ai gobe video a wotinu porque ai mara remercier. Ai mara sabu da wakan arantaisi. Wallahi, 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 ai sabu. Ai sabu. En fait, le mot sabu là, ai gobe dia kainayan. Parce que je parle les mots suffisants quand a été utilisé pour que ai mara remercier de wakan arantaisi. Aran chabe quand ai wa aran wannan eke aran gondai murado aran gaba ai. Aberega kuma halmanti musu. Wallahi ai gabe kan ai gonda ba koya. Mais ai mun baigin mila hala igaba ga to ya kirci ne ni mun tufan da wani ra. Aran fatta koyi koroda alkoro sanka alberika aran chabe si kan ai wa aran wannan eke aran gaba ai. Ça m'a beaucoup touché vraiment ai samu irkoi dai maran bana da wakan aranti irkoi maran bana. Et aussi ai gogaran ware ai ga alfarmace charanga irkoi senarangu ai gogaran ware aran mutai irkoi dinga ajiya sai da mewa hando karra irko da baksina karanga tai sai maga borkulum siye ga borfo wo borkulum siye ga yanjan da borfo borkulum siye ga salansanu wo parce que irkoi ana cimo bai ga bisin da indaran kudu irkoi si da sun gumo su ku girbi don ku irma haya kunkunar madan irkoi subhanahu wa ta'ala kan bara ama faya. Moi je préfère ça. Ai rakiya aina haya kunna irkoi si ngono ku cimo bai aga taro bai to ama faya. Borai kan isalan ai bon sanni kan sakano ai bogun ware irkoi mu yafi inda kursi isi bai daino iga hannu gabai avec le temps inshallah. Donc wallahi ai sabu vive le Niger. Bisous à vous.